labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata. Ki san da ni na ki ne soyayya. Burina ko dare rana mai roko Allah ne gamo da alakai cikin raina tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri. Ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce dai tsarin dai na kamuwa da san kina damu yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba ni canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki tayyelwa. Da ke zaniya da hoda ne kalamin so daure ki ne mata.